أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana musulmi, ina wa kowa fatan alkhairi, ina fatan kuma kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Wannan shine darasinmu na farko akan candlestick, kuma kamar yadda na faɗa a gurguje, ina kallon candlestick a matsayin mataki na farko, kamar ɗanki wadda za ka yi amfani da shi wajen wato buɗe shi wannan fannin da ake magana a kai na technical analysis. A gurguje, menene candlestick? Candlestick wani abu ne da ake amfani da shi don gane yiwuwar tashin kasuwa ko kuma yiwuwar faɗuwar kasuwa. Wannan shine candlestick. To, dukkan candlestick guda ɗaya yana baka labarin abubuwa guda huɗu, kamar yadda yake a zane a nan gurin: farashin da ya buɗe, farashin da ya rufe, mafi ƙanƙantar farashi da ya kai zuwa ƙasa, sannan mafi girman farashi da ya kai zuwa sama. Kowanne candlestick guda ɗaya yana baka labarin waɗannan zamunan guda huɗu, kuma da kowanne irin prime time kai amfani. Awa ɗaya ne, awa biyu ne, awa huɗu ne, minti 15 ne, one day ne, one week ne, one month ne, ya danganta da kowanne irin frame kai amfani da shi. Dukkan candlestick guda ɗaya yana baka labarin waɗannan zamunan guda huɗu. Saboda haka a gurguje, koren candlestick yana maka albishir da cewa kasuwa za ta tashi. Jan candlestick yana maka gargaɗi akan cewa kasuwa da yiwuwar kasuwa ta faɗi. Koren candlestick yana maka albishir da cewa da yiwuwar kasuwa ta tashi. Jan candlestick yana maka gargaɗin cewa da yiwuwar kasuwa za ta iya faɗuwa. Mu ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan candlestick guda biyu mu yi magana a kansa. Mu fara magana a kan shi wannan koren da na zagaye. Abu na farko, za mu fara duba a wanne farashi ya buɗe, shine open. Daidai nan gurin inda na ɗan ja wannan jan zanen, wannan shine mataki na farko, domin shi koren candlestick yana buɗewa daga ƙasa. Akasin jan candlestick shi kuma yana buɗewa daga sama. Ina fatan an fahimta. To, zan yanke wannan bidiyon saboda ba na so abin ya riƙa yin nauyi. Na fi so in riƙa yin recording ɗin bai wuce minti 3 ba, saboda kada ya yi nauyi wajen buɗewa.